wannan nafila ne wanda ake yin ta a bayan sallan magriba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya sa ya yi wannan sallan nafilan a bayan sallan magriba, kana idar da wannan sallah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sa a ɗaga wannan sallan naka, ba za ta tsaya ko ina ba sai a cikin aljanna. Kuma wannan sallan za ta zamto cewa sanadiyan wannan sallan da ka yi, Allah subhanahu wa ta'ala zai baka aljannatul illiyina. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai baka lada da daraja kaman kai sallan nan a cikin daren lailatul qadari, kuma kaiman kai wannan sallan ne a masallacin baitul maqdisi. In ji wane? In ji shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallah ana yin ta ne bayan sallan magariba, ake wannan sallan nafilan raka'a 4 sallama 2, fatiha da kowane irin sura, amma dai kai raka'a 4. Annabi ce in kai wannan sanadiyan sallan, Allah zai baka aljannatul illiyina, in ji manzon Allah. Allah ka bar mu da annabi, Allah ka ba mu da falalansa da rahamansa saboda matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana soyayyan annabi Muhammadu. Allah ka tabbatar da mu a cikin masoya annabi zahiran wa baɗinan saboda shugabanmu annabi Muhammadu. Allah ka sa dukkanin ayyukanmu ya zamto yaryaddaddu a wajen Allah.